wanda kaga wannan kuskure ne ba karami ba da yawa daga cikin musulmai diyansa alakwal in krista. Yau ka faɗa mana mutumin da ya ɗauki ɗan shi ya kai lakwal in krista ya ƙara musu ƙarhi. Wannan kristocin horar da suka yi ƙarhi ya ƙakku su za su hana ku addininku. In ka ɗauki ɗanka ka kai shi lakwal in krista kana ne mi ka yarda da aƙidarsu da abin da suke kan shi, su kuma sun ce annabi isa Allah ne. Allah ya ce ba abin da ba na so kamar a mini kishiya. Yau in ka ɗauki ɗanka ka kai shi lakwal in krista kana shelanta cewa ko ɗanka ya zama krista babu komai, ba ƙaramin kuskure ba ne. Wallahi kowa duk wanda ya kai ɗan shi lakwal in krista ya shirya amsar da zai ba Allah. Nawa suka rayu suka yi lakwal mai kyau da formation da karatu ba lakwal in krista ba suka yi. To yau kaga abin takaici abin damuwa ba ma kishin addinin mu muke ɗaukan ɗiyanmu mu kai su lakwal in krista. Kristocin nan suna yin ƙarhi